Sara shi mun same ka a ofis. Muna son mu ji bayanai game da Mascotting Academy. You are welcome. Have a seat. Mascotting Academy is an online institution. Makaranta ce da take gabatar da karatuttukanta online. And we teach students online. We use the following devices, kamar da ake ganin computers da kuma phones wato wayoyin hannu. Sannan muna amfani da wato internet connection. Sannan muna mika ilmummuka ga mutane a faɗin duniya gurare daban-daban, yana kuma da tara da miliyoyin mutane. In Mascotting Academy, we have students from Nigeria, Niger, Ghana, Togo, Libya, Hamada, Saudi Arabia da kuma sauran ƙasashe. Duka muna da ɗalibai a cikin wannan makaranta. Sannan kuma malamanmu ma sun kasance daga gurare daban-daban a faɗin duniya. Duka online muke gabatar da karatuttukanmu. Saya kuke koyar da ɗalibai online? Wasu suna ganin kamar ba zai yiwu. To gaskiya karatu online yana yiwuwa kuma yana da sauƙin gaske ta kowane ɓangare. Kuma yadda za ka gane karatu online watakila ko a physical class ma ba lallai ka gane kamar haka ba. A wani academy muna amfani da shafuka na WhatsApp, Telegram da kuma Zoom wurin gabatar da karatuttukanmu. Ƙarin shafuka da muke amfani da su shine akwai shafin nan na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok da kuma Gmail na wannan makaranta shine Mascotting Academy. Duka wannan shafuka duk wanda aka rubuta Mascotting Academy za a sami wannan makaranta da waɗanda suke operating waɗannan shafuka. On WhatsApp da Telegram muna amfani da tsarin nan da ake cewa video tutorial, inda ɗalibi zai yi karatu da malami da allo da note wato rubutunsa yana zuwa zai kwafa ya turo da shi. Malamanmu za su duba, in yana da tambaya yayi, inda gyara kuma za a gyara masa. Sannan a tsarin wannan makaranta ɗalibi baya rasa karatu kwata-kwata. Ko da ɗalibi bai zo online ba, za mu yi karatu kuma za mu ajiye masa abin da ya rage, in ya zo ya yi note ɗinsa ya turo da shi ya kuma turo da tambayarsa. Sami kuke koyarwa a wannan academy? So abubuwan da muke koyarwa a wannan makaranta, we teach English. Na san za ki yi mamaki why I mentioned English 3 times. Na faɗi English har sau 3. Dalili kuwa shine dukkanin ɗalibai da suka kammala classes ɗin a wannan makaranta suna alfahari da kansu, kuma muna alfahari da su a ko'ina, domin yadda suka samu canji daga karatuttuka da muka ba su. Ba wani single ɗalibi da zai zo ya yi classes na wannan academy ya yi wata 5 ko wata 6 ko kuma ya kammala classes ɗinmu bai samu canji a ɓangaren magana da turanci da kuma rubutun turancinsa ba. Ko da kuwa a ce ya fara tun daga matakin ABCD ne. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce da wannan makaranta take samu a ɓangaren koyar da turanci. Domin dukkanin ku shaida ne, na san kun sa jin muryoyin ɗalibanmu waɗanda muke turawa a kan shafukanmu, yadda suke alfahari da aikace-aikace na wannan makaranta. Wannan makaranta ba ta tsaya iya nan ba, muna da karatuttuka na Arabic, muna da Science, sannan kuma muna koyar da Hausa. Yadda tsarin classes ɗinmu yake na turanci, muna da English 001 wato aji na masu farawa, English 002 na masu neman ƙwarewa, sannan sai English 003 wato ajin ƙwararru. Waɗannan classes akwai tsari da muke cewa one-on-one class, wato aji da za a dinga koya maka karatu kai kaɗai, wato za mu samar maka da class da bana ta makaranta da sunanka, wanda za a dinga koya maka karatu kai kaɗai. Kai kaɗai ne a cikin wannan class ɗin, sai malamai wanda za a dinga koya maka wannan karatu. Sannan akwai one off class, muna ce wannan ajin karatun gaggawa. Shi kuma karatu ne wanda ake yi, wanda ake koya wa ɗalibai karatuttuka cikin gaggawa,
a cikin ɗan lokaci kaɗan ɗalibi zai yi wannan karatu ya gama. In ya gama wannan karatu shi da kansa zai yi alfahari da abin da ya koya. Sannan sai ɓangaren Arabic, shi ma muna da Arabic 001, muna da Arabic 002, sannan muna da Arabic 003, wato na masu farawa, na masu neman ƙwarewa da kuma ajin ƙwararru. Shi ma muna da tsarin nan da muke ce 101 class, wato shi ma aji da za a yi maka karatu kai kaɗai. Sai ɓangaren science, shi kuma muna da physics class, muna da chemistry class, sannan muna da biology class. Shi ma wannan classes muna da tsari na koya maka karatunka kai kaɗai. Sai ɓangaren Hausa, wato muna cewa ajin koyon karatu da rubutun Hausa. Shi wannan karatu ne na ɗan lokaci kaɗan, ɗalibi zai koyi rubutu da kuma karatun Hausa. Shi ma muna da tsari na 101 class, wato tsari da za a samu maka da class ɗinka kai kaɗai, ka koyi karatunka na Hausa da rubutun Hausa, ta yadda za a kaucewa kasa rubuta ko kuma karanta Hausa. Cikin wannan academy muna da tsari sosai na koyar da ɗalibai cikin sauƙi su kuma fahimta. Sannan advantages na waɗannan classes da na yi bayani shine 5 days activities. Wato muna yin karatuttuka ne tun daga Monday har zuwa Friday. Wato ɗalibai suna taking notes, sannan kuma suna yin assignment. Sannan akwai abin da muke cewa monthly exam, wato jarabawa ta gwaji da muke yi wa ɗalibai duk wata. Sannan muna ba su classroom award, wani award da muke turawa ɗalibanmu bayan sun yi wannan jarabawa. Sannan sun kammala classes ɗin, muna yi musu jarabawa, sannan kuma muna ba su certificate na kammala wannan makaranta. Further advantages da classes ɗinmu suke da shi shine akwai abin da muke cewa quick feedback at low cost. Wato wani academy yanzu ne ɗalibi yana karatu, zai tura da tambayarsa ga malamai, sannan kuma yanzu za a amsa masa. Sannan karatuttukan ba su da tsada. Sannan akwai time management, wato kana da lokacin kana karatu a classes ɗinmu, kana da lokacin da za ka je ka ci gaba da sauran harkokinka. Sannan kuma karatuttukanka su ma a tsare suke, baka da wata matsala, za ka yi karatu. domin muna yin yawancin karatuttukanmu da daddare ne. Sannan akwai abin da muke cewa collaboration with classmates, wato za ka haɗu da ɗalibai abokanan karatu da yawa. Kama a Maskwacin Academy, idan ka shigo za ka haɗu har da ɗalibai waɗanda degree holders ne, wasu ma sun yi digiri, waɗansu kuma suna nan daga matakin farko suke karatu tun daga matakin ABCD. So za ka koyi ilimi daban-daban daga wurin su kansu ɗaliban da za ka haɗu da su. Sannan akwai abin da muke cewa varieties of educational options, wato kana da dama ka karanta abubuwa da yawa. Misali, ka karanta English da Arabic a lokaci guda, English da Hausa a lokaci guda. Wato za ka iya karanta sama da abu guda ɗaya a lokaci guda. Sannan a tsarin wannan makaranta, no lesson will be missing. Ba za ka dinga rasa karatu don ka ce ai ban zo online a daidai lokacin karatu ba, to na rasa karatu. Ba za ka rasa karatu ba. Mun yi karatu ba ka zo online ba, za ka zo ka tarar da karatunka mun yi kuma ajiye maka, sai dai ka yi rubutu kuma ka tura mana. Sannan akwai tsarin nan da muke cewa 1-on-1 ko kuma 1-off, wato private teaching, wato tsarin nan da muke koyar da ɗalibai su kaɗai. Wannan duka benefit ne na classes da wannan makaranta take da shi. Sai me saƙonka na ƙarshe ga ɗalibai? To saƙona na ƙarshe ga ɗalibai shine su sani cewa koyon karatu yana buƙatar ɓangarori guda biyu. Malamai masu ƙwazo wanda za su tsaya su jajirce su koya maka, sai kuma kai ka zamanto mai da hankali. In ka yi haka za ka koyi karatu cikin sauƙi. Sannan yana ƙara sanar da ɗalibai cewa a wannan academy muna da admins a WhatsApp da kuma Telegram da yawa. Idan kana so ka yi rijista, za ka duba number na admins na class ɗin ko kuma group ɗin da ka biyo mu ka shigo, ka rubuta rijista ka tura, za a wato yi ma bayani yadda ake yin registration. Sai bankuna da muke amfani da su gurin biyan kuɗin registration, akwai Opay Bank. Number ɗinsa shine 8059709078.
sannan sai first money shi ma 8059709078 wato nambobin duka ɗaya ne. Sunan account kuma shine Mass Coaching Academy, shi ma na Facebook na Ofe ne, shi ma Mass Coaching Academy duk ɗaya ne. Sannan akwai First Bank, shi kuma 3076840633, shi kuma sunan account shine Muhammad Abba Suleiman. Idan ka samu kowace irin matsala, wato ka biya registration ɗinka sai ka tura wa admins ɗin da shine baka account number zai ma register, sai ka ji shi shiru, za ka iya ka duba wata number ɗin daga cikin lambobin admins ɗin muka tura, za a baka form da komai da komai, duka muna yin aiki guda ɗaya ne, baka da matsala. Sannan idan ma hakan ya gagara za ka iya ka kira number mu 09137818982. In ka kira insha Allah za a yi attending dukkanin wata damuwarka. Sannan registration ɗinmu yana farawa ne daga 1000, 2000 da kuma 5000, duk da cewa za a iya ƙara kuɗin registration ɗin a kowane lokaci, amma dai wannan shine ga waɗanda suka yi gaggawa suka yi rijista yanzu za su samu amfano na biyan waɗannan kuɗi. Sannan a ƙarshe ina sanar da ɗalibai su sani cewa Mass Coaching Academy dama ce ga dukkan wanda yake so ya yi wani ilimi cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Ina yi muku godiya da wannan ziyara ta musamman. Thank you.